إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زام دورا أكن تفسير من القرآن أتكين سورة الإسراء jiya mun kwana ƙarshen aya ta 32 wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce kar ku kusanci zina, ba kar ku yi zina ba, kar ku kusanci zina. Duk inda al'amarin zina yake Allah ya ce kar ku kusance shi. Duk wata hanya da za ta isar da bawa zuwa ga zina Allah ya ce kar bawa ya kusance ta. Innahu kana fahishatan, Allah ya ce zina alfasha ce, mummunan aiki ne, kazanta ce, wasa a sabila, sannan ya munana a matsayin hanya. A ce mutum hanyar da ya ɗauka a rayuwarsa shine neman mata, Allah ya ce ya ɗauki hanya mai muni. A ce mace ta ɗauki hanyar bin maza shine hanyar ta a rayuwa, Allah ya ce ta ɗauki mummunar hanya, ta ɗauki mummunar hanya. Allah ya ce kar ku kusanci zina. Zina alfasha ce, mummunan aiki ne. Je mun yi bayani akan waɗansu abubuwa da ya kamata duk wanda yake neman mata ko yake sha'awar ya yi harkar neman mata ko kuma ya fara bibiyan al'amarin neman mata ya yi nazari a kansu. Abu na farko, ya tuna cewa ubangijinsa ya hana wannan abu, ya tuna cewa ubangiji ya hana wannan abu, ya tuna duk daren dadewa akwai ran da za su haɗu da Allah. Allah ya hana, Allah ya hana, Allah ya hana, Allah ya hana. Duk daren dadewa akwai ran da za ka je ku haɗu da Allah. Duk daren dadewa akwai ran da za ki haɗu da Allah. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjama. Annabi ya ce ba wani ɗaya daga cikinku, kowane ne, face Allah zai yi magana da shi kai tsaye a ranar alkiyama. Laysa bainahu wa bainahu turjuman, babu ɗan tarjama tsakaninsa da Allah. Duk abin da Allah ya hane ka baka hannu ba, Allah ne da kansa zai tambaye ka me yasa ya hana ka baka hannu ba. Ka tuna duk daren dadewa akwai wannan haduwa, duk daren dadewa akwai wannan haduwa. Ka tuna Allah baya so. Mun karanta ayoyin alkur'ani, Allah baya so. Wannan ayan da muka fassara jiya, Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Abu na biyu, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce zina yana saukar da masifa da annoba akan al'umma. Idza zahara zina war riba faqad fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim azaballah. Annabi ya ce duk
lokacin da zina ta bayyana, riba ya bayyana a cikin wata alƙarya. Idza zahara zina war riba fi qaryatin, idan zina riba suka bayyana a cikin wata alƙarya, a cikin wani gari, faqad ahallu bi anfusihim azaballah, to wannan mutane da suka tsunduma cikin harkar zina ko riba sun saukar da azabar Allah makansu, ma'ana sun sayi azabar Allah da kudinsu. Mun karanta hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihi mutta'un. Alfasha ba za ta taba bayyana a cikin waɗansu mutane ba har su bayyanar da alfashar, ana yin ta a fili, ana yin ta a fili, illa fasha fihi mutta'un, face annoba ta watsu akan waɗannan mutanen, wal auja'ul lati lam takun madad, da kuma cututtukan da ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin magabatansu da suka shuɗe. Ka tuna cewa neman mata da kake yi, ka tuna cewa neman mata da kake yi hanya ce da za ka saukar wa jama'a da masifa, hanya ce da zai zama sanadiyar saukar annoba da cututtuka akan al'ummarka. Ka sani cewa kana daga cikin waɗanda suke saukar da masifu akan mutanensu. Abu na uku, duk wanda yake bin mata yake harkar zinace-zinace, ka tuna abin da kake yin nan kai fa baka so a maka, ka tuna abin da kake yin nan baka so a maka. Mun karanta hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wani matashi da ya zo ya ce wa annabi ka ban izini akan zina. Annabi ya ce mishi yau kana so abin da ka ce na baka izinin nan ka yi a yi da mahaifiyarka? Ya ce ma annabi wallahi ba na so. Annabi ya ce to yarka kana so a yi zina da yarka? Ya ce ma annabi wallahi ba na so. Yarka kana so a yi zina da yarka? Ya ce ma annabi wallahi ba na so. Goggonka kanwar mahaifinka ko yar mahaifinka kana so a yi zina da ita? Ya ce ma annabi wallahi ba ni so. Innarka kanwa ko yar mahaifiyarka kana so a yi zina da ita? Ya ce ma annabi wallahi ba na so. Kai da kake bin mata ba ka son a maka abinda kake. Ka tuna cewa cikin alfarmar waɗansu kake shiga. Ba ka so, ba za ka so a ce an samu matarka da wani ba. Wataƙil sai ka ce za ka sake ta, don me za ka bi matar wani? Inda yau za ka kama matarka da chatin da wani wadda bai yi daidai ba, hankalinka sai ya tashi, wata akan sanadiyar haka sai ka sake ta. Don me kai za ka yi chat da matar wani? Me yasa za ka yi abin da baka so a maka? Me yasa za ka yi wa wani abin da baka so a maka? Wadda ka yi haka da matarsa baka cuce shi ba? Wadda ka yi haka da yarsa baka cuce shi ba? Me yasa za ka yi abin da baka so a maka? In ka samu matarka da wannan abin, sai ka sake ta, sai ka walakanta ta, sai ta fada cikin zargi. Don me kai za ka yi da matar wani? Ka tuna girman al'amarin. Yau kana zaune kalau, Allah ya sauwaƙe, sai a ce maka ga can mahaifiyarku an same ta da wani. Ka tuna girman wannan masifa, ka tuna girman wannan masifa. Ko kana zaune, Allah ya sauwaƙe, haka kawai a ce ma ga can yarka an same ta a hotel da wani. Ka tuna girman wannan. Don me za ka ɗauki 'yar wani ka tafi hotel da ita? Don me za ka ɗauki 'yar wani ka kai ta gidanka? Ba za ka so haka da yarka ba, ba za ka so haka da kanwarka ba. Dukkan mazinaci yana yin abun da shi bayi so ne a mishi. Ka tuna abin da kake yin kai baka so a maka, kai baka so a maka. Abu na hudu, dukkan mazinaci yana amfani ne da dama da ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Da wannan ni'iman yake zinace 'ya'yan mutane ko matan mutane. Idan kuɗi ne ya ɗauka ya bayar, wannan kuɗin falala ce ta Allah ko ba falala ba ce? Falala ce. Wabtagu min fadlillah, Allah ce ku fita ku nema daga falalar Allah.
wannan dukiya ce ta Allah, wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Dukiya ce ta Allah, Allah ya ɗauke ta ya baka, kai kuma ka ɗauki wannan dukiyar ka je ka yi zina da ita. Mun karanta annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafafun bawa ba za su gushe a gaba ga Allah ba ranar alkiyama sai an tambaye shi akan dukiyarsa, ta ina ya samu, ta ina ya kashe. Wannan kuɗi da kake ba mu wannan matan ko yarinyan, ka tuna ranar alkiyama Allah zai tambaye ka kuɗin me ka bata. Allah zai tambaye ka, zai tambaya ko ba zai tambaya ba? Zai tambaya, zai ce kuɗin me ka bata. wa an malihi min aina tasabahu wa fima anfaqa. Annabi yace ba wadda zai tsaya a gaban Allah face Allah zai mishi tambayoyi. Daga cikin tambayoyin dukiyar da Allah ya bashi, Allah zai tambaye shi ta ina ya samu, ta ina ya kashe. Wannan kuɗi da kake mata transfer a cikin account ɗinta, Allah zai tambaye ka ranar alkiyama kuɗin me kai da ka gaya mishi da bakinka kuɗin me. Kudin da ke ma kike karba na bin maza, kudin da ke ma kike karba na bin maza, ubangiji zai tambaye ki aikin me kika yi kika samu wannan kudi, za ki yi bayani wa Allah. Yadda muka ambata wani matsayi ya samu sanadiyar girmansa a ofis, damar kenan da yake amfani da ita yana zinace ƙananan ma'aikata da suke ƙarƙashinsa ba su da aure ko suna da aure. Wani lecturer ne a jami'a, wannan ni'ima da Allah ya mishi na ilimi da aikin da zai yi da wannan lecturing yake amfani, yake zina da 'ya'yan mutane. Allahu akbar. Ranar da aka rantsar da annabi Suleiman a matsayin shugaba ya yi jawabi. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وورث سليمان داود. الله يتي النبي سليمان يا جاجبا بنسى النبي داود. Speech da zai yi wa mutanensa na zama shugaban kasa. Ya ayyuhan nasu, yace ya ku mutane, ullimna mantiqat tayr. Allah ya sanar da mu maganar tsuntsaye, ba maganar da za ku yi ba maganar kabilu daban-daban ba. Yace idan tsuntsuwa ta yi magana, Allah ya sanar da mu ji maganar tsuntsaye. Wa utina min kulli shay'in. Allah ya bamu duk abin da mulki yake bukata. Sai ce inna hadha la huwa al-fadlul mubin. Wannan kuma falala ce mabayyaniya da Allah ya mana. To kun ga wanda ya san Allah in ya samu dama ke, ba amfani da damar yake yi ya saba ma Allah ba. Wata rana yana fadarsa yana zaune, alhuda-huda ya zo mishi da labarin waccar mata da take mulkan Saba'i, wadda da yawa cikin malamin tafsiri suke ce mata Bilqis. Ya ba shi labarin gadonta, ya ba shi labarin mulkinta, ya ba shi labarin abin da suke bauta. Daga can ƙarshen kissar, lokacin da ta taho da jama'ar ta dasu musulunta, sai annabi Suleiman ya dubi fadarsa wakala ya ayyuhal malau ayyukum ya'tini bi arshiha. يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
wannan mata tana dab da shigowa fadar annabi Suleiman. Kala sai ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku makusantana, ya ku jama'ata, ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. A cikin kuwa zai iya ɗauko mini gadon matan nan kafin su iso fadata suna masu miƙa wuya. Ba ku ji ana cewa Balkisu mai gadon zinare ba? Ya ce to wa zai ɗauko mun gadon? Gadon yana can Saba, shi kuma yana shi. Kala ifritun min aljinni, sai ifritu wadda jinnu ne sai ya ce ma annabi Suleiman, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, zan zo maka da gadon kafin ka tashi daga matsayinka, kafin ka tashi daga mazauninka, kamar ka ce kafin mu tashi a karatu zan ɗauko maka. Annabi Suleiman sai ya ce to ai har da su iso baka dawo ba, da a ta lokaci. Wa qala alladhi indahu ilmun min alkitab, sai wani a fadar annabi Suleiman wadda Allah ya bashi ilimin littafi sai ya ce ma annabi Suleiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, zan dauko gadon yalla koi kafin ka kyafta ido. Annabi Suleiman yace kyafta ido, yace kyafta ido, kyafta ido, yace kyafta ido. Annabi Suleiman sai kyafta ido sai ga gado a gabansa. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin da ya ga gadon tabbace gashi a gabansa, kala sai ce hadha min fadli rabbi, sai ce wannan falala ce ta ubangiji na. Kaga me mulkin da ya san Allah ke. Idan wani ne ya samu wannan daman sai ya yi ta taka mutane, ya dura mu wadda yake so a shar duk girmansa. Annabi Suleiman sai ya ce hadha min fadli rabbi, wannan falala ce ta ubangiji na, liyabluwani, Allah ya mun haka ne domin ya gwada ni, ya jarabce ni, a ashkur am akfur, zan yi godiya ko zan yi mutunci. Yalla bai wannan ofis din jarrabawa ce. Wata rana za ka dawo kofar gidanka kana karanta jarida, wata ofis ɗinka nan gaba sai an maka iso kafin ka shiga ofis. Dama ce duk wadda kaga ya samu dama yana saba ma Allah, to waɗansu wannan damar suka samu. Akwai fa waɗanda suke sayan tikiti matan da suke nema su bi su ƙasashen waje, ya ba ta kuɗi ya saya mata tikiti ce su haɗu da ita a Dubai. Yalla oi, za ka dawo ko ba za ka dawo ba? Ba ka tunanin haka? Za ka dawo ko ba za ka dawo? Ba ka tunanin haka? To da yawa damar da Allah ya ba su a rayuwa da wannan daman suke amfani wajen fadawa harkar zina. Muka yi magana akan mata, ki tuna cewa wannan harka da kike yi Allah ya hana. Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Duk abin da ke alaka da zina ubangiji ya haramta ki kusance shi, ko da bayyanar da adonki ne a gaban waɗanda ba su halatta su ga adon ba. Ubangiji ya hana ki bayyanar da adonki, ba fa ki bayyanar da tsarki ba, ki bayyanar da adonki a gaban waɗanda ba su halatta su gani ba. Haramun ne. Ai bayyanar da ado, ya halatta ta yi ado a gaban kannanta, amma ya halatta ta bayyanar da tsaraicinta makannanta? Bai halatta ba, balle a kai mazina. Abu na biyu ki tuna, shine matakin mutuncinki na ƙarshe. In ana maganan mutunci na ya mace, to kasantuwar harkar zina shine zuban mutuncinta na ƙarshe. In ta yi zina, to ta ma kanta rashin mutuncin da ba rashin mutunci a bayansa. Allahu akbar. Nana Maryama, mahaifiyar annabi Isa, tana ibada a nan Baitul Maqdis. Wata rana sai ta ɗan fita, waɗansu malamai suka ce in ma biyan bukatanta, in ma dai yin wani ibada. Allah a Qur'ani ce wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadat min ahliha makanan shawqiyya
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Allah ya ce wadkur fil kitabi Maryama, Allah ya ce ka ambata ma al'ummar ka kissar labarin na Maryama a cikin alkur'ani. Idhin tabadhat min ahliha, lokacin da ta fice daga cikin jama'ar ta makanan sharqiyya ta yi gabar. Fattakazat min dunihim hijaba, sai ta je ta wani wajen da akwai shamaki tsakaninta da mutanenta. Tana isa gun Allah ce fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika mata ruhinmu shine mala'ika Jibril. Fatamathala laha basharan sawiya, sai ya rikida mata a matashi kyakkyawa. Tana hango shi kalar sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsarin Allah mai rahama da kai in kunta taqiyan, in kana tsoron Allah karka iso inda nake. Kaga ir albarka. Tana hango shi tace ina neman tsarin Allah, don Allah malam karka iso inda nake. Daga inda kuka fara magana da wani kika gane fasiki ne, ki blokin ɗinsa, ki blokin ɗinsa. Zai shiga mutuncinki, zai shiga mutuncin rayuwarki. Idan kina kaucewa yau, kina kaucewa gobe, baki san tarkon da shedan zai shirya mishi zai jefa miki ba. In kin gane mutumin banza ne, ki blokin ɗinsa. In kin ji wannan shawarar za ki yi dariya, in kin ki ji ba ki gani ba. In kin gane mutum ɗan iska ne, ki blokin ɗinsa. In ka gane yarinya yar iska ce, ka yi blokin ɗinta. Ta ce mishi karka iso inda nake. Kale ya ce mata innama ana rasulu rabbiki. Kale ya ce innama ana rasulu rabbiki, ni ba mutumin banza bane, manzo ne na ubangijinki. Allah ne ya aiko ni li ahabalaki gulaman zakiya, in baki wani yaro tsarkakekke. Jama'a mun ji? Abu na uku ki tuna amanar mahaifinki. Shi uba mun karanta a ko bayan mutuwarsa hakkinsa ne a zartas mishi da wasiyarsa. Tun yana raye in za ki fita ce ina da ki je, in ya ganki kina shiga gida ya ce ina kika je, ya ce miki na hana fita da daddare, ya ce miki na hana kaza. A ce kin sana ɗakin je kin shiga motar wani ko kin shiga ɗakin wani, kin ci amanar mahaifinki da wannan ɗawainiyar. Wannan abun da kika yi ba yana raye ba, ko ya mutu kika yi a bayan ransa, kin ci amanarsa. Domin na daga cikin hakkinsa na kyautata mishi shine in ya miki wasiya ko bayan ransa ki zartas da wasiyar, shine wa infadu ahadihima, zartas da wasiyar uwa da uba. Cin amanar mahaifinki ne. Ke dai kin sani wannan cewa da yake ina da ki je, ina kika je, ba ni son fita da daddare, ai kin san wannan abun da kike yin ne bayi so. Jama'a mun fahimta? Abu na hudu muka ce ki tuna ƴaƴanki, ki tuna ƴaƴanki, ki tuna ƴaƴanki. Abu na ƙarshe da maza da mata shine kowa ya tuna in ka fara wannan abun yaushe za ka bari. In kika bari kika fara, ki tunanin yaushe kuma da ki bari. Idan ka fara bin mata, ka yi tunani yaushe za ka bari, yaushe za ka tuba, yaushe za ka tuba. Idan kika fara bin maza, yaushe za ki bari, yaushe za ki daina, yaushe za ki tuba. Kar mutuwa ta zo ta cin miki a cikin wannan abu. Muna roƙon Allah ya shirya su da mu. To za mu tashi a farkon aya ta 23. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل
إنه كان منصورا wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi Allah yace kar ku sake ku kashe wata rai allati harrama Allah wadda Allah ya haramta a kashe ta illa bil haqqi sai inda haƙƙi na a kashe ta. Annabi yace ba dama a taba jinin wani musulmi, la yahillu da mumri'in muslimin illa bi ihda thalath, an-nafsu bin nafs, ko dai ya kashe wani to shi ma jininsa ya tafi akan kashe wani ne, Allah ce shi ma a kashe shi. Wa tayyibu zani, ko kuma wadda ya taba aure yayi zina, wa tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a, ko wadda yayi ridda ya bar jama'ar musulmi. Allah ya ce kar ku yadda wala taqtulun nafsan lati harrama Allah illa bil haqqi, kar ku sake ku kashe rai wadda Allah ya haramta. Allah ya ce sai inda haƙƙi, sai inda haƙƙi. A suratul an'am ya sake wannan wasiya, wala taqtulun nafsan lati harrama Allah illa bil haqqi dhalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Mun karanta a cikin ayoyin jiya, wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu 'adabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Allah yana bayanin ibadur rahman daga cikin sifofinsu. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar, ba su kiran wani abin bauta na daban tare da Allah. Na biyu sai ya ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sannan ba su kashe rai wadda Allah ya haramta sai inda haƙƙi. Allah sai ya ce wala yaznun, kuma ba su zina. Wa man yaf'al dhalika, Allah ce duk wanda ya aikata wancananka, ya aikata waɗannan miyagun ayyuka, yalka athama, zai gamu da bala'i, zai gamu da laifuffuka da sakamakon su na tashin hankali. Me za a mishi? Allah yace yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a nunnunka mishi azaba ranar alkiyama, wa yakhlud fihi muhana, sannan zai dawwama a cikin wannan azaban yana makaskanci. Duk abinda ke alaka da subdice ka nisance shi, duk abinda ke alaka da zub da jini ka nisance shi. Ba yadda za a yi wani ya yi rayuwa mai daɗi bayan zubar da jinin wani musulmi. Na farko dai taɓa imaninka da addininka, daga ran da ka farma wani musulmi to ka taɓa addininka. Allah ya ce ma kana li mu'minin ne ko an yaqtula mu'minan, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Allah ya ce wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Allah ya ce ba zai yiwu ga mumini ba ya kashe mumini. Allah ya ce sai dai inda kuskure. Amma mumini ne kuma ya kashe dan uwansa mumini, Allah ya ce baya yiwuwa, sai dai in kuskure ne. Amma da gangan, to daga lokacin da kaga wani ya kashe wani, to wannan kisan ya taba imaninsa, don Allah ce mumini ba zai kashe mumini da gangan ba. wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa qata. Ko mota ka saya, daga cikin abin da zaka roki Allah har ka rabu da ita, kar ta zama sanadiyar jinin wani musulmi. A ce ran wani ya tafi kai ne sanadi, ka dinga roƙon Allah ya tsare ka daga haka. Wadda zai iya ɗaukan makami ya farwa musulmi ɗan uwansa, Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannam. وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. ومن
yaqtul mu'minan muta'ammidan, Allah ce duk wanda ya kashe wani musulmi da gangan ya nufe shi ya kashe shi, fa jazaohu jahannam, Allah ya ce yanke sakamakonsa jahannam, khalidan fiha, kuma zai dawwama a cikinta. Malamai suka ce wannan dawwaman zai yi dogon zama a cikinta. Wa ghadiba Allahu alaihi, fushin Allah ya sauka a kansa, wa la'anahu, Allah ya la'ance shi, wa a'adda lahu azaban azima, sannan Allah ya mishi tanadin azaba mai girma. Duk wanda ya kashe mu'mini da gangan wanda ya kashe mu'mini da gangan, fa jazaohu jahannam, sakamakonsa jahannama, khalidan fiha, zai dawwama a cikinta. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya ce kuma a sanar da shi Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya la'ance shi, wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya mai tanadin azaba mai girma. Wannan duk sakamakon wadda ya kashe wani da gangan ne. Na farko dai Allah ya ce jahannama tana jiransa, dawwama a jahannama tana jiransa, fushin Allah ya sauka a kansa, la'anar Allah ta sauka a kansa. Duk wanda ya kashe wani musulmi da ganga, annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa law anna ahlas samawati wa ahlal ardi ishtaraku fi dami mu'minin la akabbahum Allahu fillah. Inda duk mala'ikun da suke sama da duk halittun da suke ƙasa za su haɗa baki su haɗa kai su kashe wani musulmi ɗaya, annabi ya ce duka Allah zai kai su jahannama. Lau anna ahalar samawati, inda duk mala'ikun da suke sama, wa ahalal ardi, da duk halittun da suke ƙasa, mutane da aljanu da duk abin da ka sani da abin da baka sani ba, ishtaraku fi dami mu'minin, da su haɗa kai a kashe wani musulmi ɗaya, la'akabbakum Allahu fin nari, annabi ya ce Allah zai zuba su a cikin wuta dukansu sanadiyar kashe mutum ɗaya. Annabi ya ce lazawalu duniya ahwanu alallahi min katli rajulin mu'min, wa fi riwaya min katli rajulin muslim. Annabi ya ce gushewar duniya yau, a ce duniya duka babu ita, duniya duka a ƙona ta, a sa mata wuta, a nike ta, ahwanu alallahi, ya fi sauƙi a gun Allah min katli rajulin muslimin, akan a kashe wani musulmi guda. Duk girman da kake ganin ɗakin Ka'aba take da shi, ka san ɗakin Ka'aba ita ta samar maharami da Makka wannan alfarmar, to ɗakin Ka'aban alfarmarsa bai kai alfarmar musulmi guda ɗaya ba. Lau anna ahal samawati wa ahal ardi ishtaraku fi dami mu'minin, to yau ga yadda aka waye gari. Wani iya sana'ansan kenan kisan mutane. Wani bawan Allah da aka yi kidnapping din mahaifiyarsa a hanya, ta yi kusan kwana 20 kafin aka biya aka karɓo ta. Tana taɗin abin da ya faru. Lokacin da suka tasa su a jeji suka ce su tafi, sun yi tafiya da kafa ya fi na awa 10. Wani dottijo a ciki ya gaji da tafiya, ya roƙe su don Allah su bar shi ya zauna ya huta. Suka ce mishi ka tashi mu tafi, ya ce musu na gaji. Sai ɗayan ya ɗaga bindiga sai ya harbe shi a kai, sai ya ce musu a cikin ko kuma akwai wanda ya gaji. Me ya maka? Me ya maka? Me ya maka? Ba fa harbi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ashara ila akihi bi hadidatin
duk wanda ya nuna ɗan uwansa da makami ba ya harbe shi ko ya soke shi ba, ya nuna shi da makamin, fa innal mala'ikata tal'anuhu, annabi ya ce mala'iku suna tsine mishi albarka hatta ya da'ahu, har sai ya daga makamin akan dan uwansa. Sai annabi ya ce wa in kana akhahu li abihi wa ummihi, ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ina ƙarshen wasa kenan, saboda a nuna ma kar ma ka ce wasa ne. Annabi ya ce ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Daga inda mutum ya ɗauki wuka ko makami ya nuna ɗan uwansa, yana nuna shi da wannan makamin, mala'iku da su fara tsine mishi albarka har sai ya ɗaga makaminsa akan ɗan uwansa kafin su dakatar da tsine mishi albarka. Laifi ne a musulunci ko dankon harbi ba a irin gwada mutum ɗin nan. Kasan in aka ja zai ji wani abu a jikinsa, to sabon Allah ne. Ba a ma mutum wasa da mashin ko mota, ka yi kansa da mashin ka ce za ka kauce, makami ne. Mashin na kisa ko baya kisa, mota tana kisa ko bata kisa. Sabon Allah ne don kana wasa da wani ka ganshi ka yi mishi barazana da mota kamar za ka yi kanshi ka kauce. Duk makami, annabi ya ce wadda ya yi barazana ma ɗan uwansa da makami ko da wasa ne, mala'iku suna tsine mishi albarka, ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Bare kuma ku ba da wasa kuke yi ba? Bare ku ba da wasa kuke yi ba? Sana'ar kenan da shi ya zaɓa, ya je ya tare hanya, ya kama mutane, ya shiga da su jeji, a biya shi, ya karbi kudin, in na sakewa ne ya sake. Abinci bai yi ba, abinci bai yi ba, abinci bai yi ba, amma dai ka tuna akwai kwanciyar kabari. Akwai kwanciyar kabari. Kwanan baya suna magana, an kakkashe musu yan uwansu, an musu kaza, an musu kaza. A musulunci haka ake? An taba daukan fansa akan wanda bai ji ba bai gani ba? Gashi nan za mu karanta, babu dama wani ya kashe maka naka kai kuma ka je ka farma wani. Haka ake yi? Idan an taba ka, waɗanda kuke kamawan su suka taba ku? Waɗanda kuke kashewan su suka taba ku? Malam ka ji, ba fa a taba ba, ba fa a taba ba, zargi. Idan ka shiga gidanka baka ankara ba, ashe akwai wani kwalba na kananzir ko na mai, sai kai tuntube da shi, sai ya zube, kai sauri ka kira matarka ka ce mata na shigo ban sani ba, na zubar da man nan, saboda gudun kar ta ce yara ne. In ta ce yara ne ta ɓaci maka. Idan ka shiga ɗaukan wani abu a kicin, sai ka yi tuntube, sai ka zubar da gari, ka kira ta ka ce mata ga garin nan na shigo ban sani ba na zubar, ba don ka lallaɓe ta ba, sai don kar ta ce dabbobi ne. In ta ce dabbobi ne ka shiga uku. Duk wanda ya aikata laifi, Allah a Qur'ani ce thumma yarmi bihi bari'an, sannan aka jefi barrantacce da laifin, faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Allah ce ya dauki bala'i, ya dauki kiri, ya dauki sabon Allah mai girma. Duk abin da aka yi kai kokarin barrantar da kowa. Ko shanyan ka zo ɗiba sai igiyar ta tsinke, ka sanar cewa igiyan ya tsinke, don kar a ce yara ne suka tsinka igiya. Kar ka yadda ka yi wani laifi kana kallo a jefi wani, balle kuma ka yi laifin a ofis ɗin kana gani a tattaro colleagues ɗinka duka kana kallo kashi. Idan a shago ne kai ka ɗauki abin kai ba daidai ba, kana gani a tattaro sauran yaran shago a kan idonka, wannan ba ƙaramar musifa ka shiga ba. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. الله يقول ومن يكسب إثما
wa man yaksib qati'atan aw ithman, duk wanda ya aikata wani laifi ko sabon Allah thumma yarmi bihi bari'an, sai ya jefi barrantacce da shi, Allah ce faqadihi tamala buhutanan wa ithman mubina, ya dauka makansa wani kire, wani nauyi, Allah ce da kuma laifi bayyananne. Saboda ka idan agogonka ya bata sai ka ce agogona ya bata a taya ni dubawa, kana samu gun da ka musu cikin ka zo ka gaya musu ka samu, don kar wani abun ya ce a tofa daga ni sai wane, wataƙila a jefi wani a wajen, in ka samu ka ce musu ka samu, saboda zan kowa ka wanke shi a wajen. Jama'a kuna fahimta? To balle wadda ya kai maka hari daban, wadda ka je ka kai ma hari daban, a da wani dalili shari'a za ta karɓi wannan? Yaya Allah zai karɓi wannan hukuncin? Inda kuma haka ake ramuwa, da za a zauna lafiya a duniya? To wani iya aikinsa kenan, iya sana'arsa kenan, harkar kisa, harkar bindiga, harkar zubar da jini. To karka yadda duk wadda ya yi musharaka, ba shi bane tarayya da wadda ya kawo bindiga, da wadda ya sayar musu da bindiga, da wadda ya shiga musu da bindiga. Ka san matsalar kisan kai ko sabon Allah, duk wadda ke da hannu wajen faruwarsa shi ma ya shiga uku. Yanzu ba anan muka karanta annabi ya ce lau anna ahla samawati wa ahla al-ardi ishtaraku fi dami mu'minin ba, inda mala'ikun da ke sama da bayi da suke kasa za su yi tarayya wajen kashe wani mumini la akabbakumullahu finnar, duka Allah zai zuba su auta. To hannu a cikin duk abin da ke alaka da zub da jini kai taka tsantsan da shi, hannu a cikin karkarkar. Sannan waɗannan kaɗan ne daga cikin misalan hannun mutanenmu a cikin laifuffuka. Duk waɗannan abubuwa da suke faruwa a garuruwa da hanyoyi da sauransu suna da informers da suke tsakanin mutane wadda su suke sanar da su, da hannunsu ko ba hannunsu, da hannunsu. Wani da hannunsa za a zo a kama makwabcinsa, wani da hannunsa za a kama ɗan uwansa. Ka sani rigimar ba ta wadda ya kama shi ko ya kashe shi bane, kai ma kana ciki tsundu, kana ciki tsundu. Yana daga cikin hannu wajen kare rayuka shine abin da ya shafi safara na motoci akan hanyoyi. Idan ba wannan ta'addanci da ake na zub da jini ba, yana da wahala ka samu wani abu da yake kashe mutane, musamman a irin kasashenmu irin mota. Haka ne ko? Haka ne. Kuma abin tausayi shine wadda ya mutu ta hanyar ganganci. Kasan duk abin da ya samu musulmi, da yawan malamai suna ganin hatsarin mota ya shiga karkashin alhadamu shahada. Ba annabi ya ce wadda wani abu ya ruguzo mishi, irin gini ya rubto ya kashe shi, shahada ba ne? To akwai malamin da suke ganin hatsarin mota ya shiga karkashin shahada, amma ba wanda ya je mutu da gangan. A shi wadda ya je da ganganci ta ritsa da shi, to shi tuhuman zama za a yi a gaban Allah ta yaya ya jefa kansa a halaka. Annabi ya ce ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala gammin, annabi ya ce duk abin da ya shafi dan adam, rashin lafiya ne wani musulmi, rashin lafiya ne, ciwo ne, bakin ciki ne, damuwa ne, annabi ya ce har kaya da mutum zai taka sai ya zama kafara gare shi. Ina ce yanzu ko hatsari aka yi mutum ya ji sai ya ce Allah ya sa kafara ne, to fa in ba ganganci ya je yayi ba. Jama'a mun fahimta? Ya zama jarrabawa ce da ta rutsa da shi, ba hannunsa ya kai ya jefa a halaka ba, domin Allah ya yi doka wa la tulqu bi aydikum ila tahaluka.
to haka za ka ga mutane akan hanya. Da wannan satin muna da lecture da Dr. Mansur Isa Yalwa akan abin da ya shafi hakkokin hanya game da abin da ya shafi tuki da haɗurra. To amma ina jin lecture za ta kai bayan sallah watakila insha Allah. Da yadda shari'a ta kalli abun haɗurra da suke faruwa da hakkokin mutane, ba fa a mota ba arma, ba a mota ba, da kafa. Dokan Allah tafiya ake a tsanaki da kafa, ba a mota ba. shine wa ibadur rahmanil ladina yamshuna ala al-ardi hauna wa ibadur rahmanil ladina yamshuna ala al-ardi hauna. Allah ce bayin Allah mai rahama suna tafiya ne a bayan ƙasa da natsuwa, ba su tafiya sanda kar a ce kai wani kuma girman kansa yayi ne ko me ya faru. Ba su tafiya gau su zo kuma na cewa ne lafiya. Allah ce yamshuna alal ardi haunan, a natse suke tafiya da kafa ma, wadda ba karo da ka je kai ba, da kafa ma. Allah ce yamshuna alal ardi haunan, a natse suke tafiya balle a mota. ba mun karanta shekaran jiya a suratul Luqman ba, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha a can baya wala tusayyir khaddaka lin-nas tusayyir khaddaka lin-nas wa la tamshi fil ardi maraha innaka lan inna allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Sai yace waqasid fi mashika, waqasid fi mashika, waqasid fi mashika shine ka zam tsaka-tsakiya a wajen tafiyarka. Wannan da kafa ma abinda Allah ya umarni da shi kenan. Jama'a mun fahimta? Saboda ka ya saba ma shari'a wannan ɗiban gudu da direbobi suke da bayan Allah. Kar ka ɗauka mutanen da zaka je ka kashe da wannan gudun ka ɗauka Allah zai bar ka ranar alkiyama. Ganganci ne kwarai. Jama'a mun fahimta? Abubuwan ga sunan da yawa sannan su kansu mutanen akwai nasu su ma fasinjojin. Ka je asibiti ka ga yadda mota take kwankwasa mutane. Mota ce za ka same ta sharon ce, in an sa ta a kasuwa ba tafi miliyan 1 ba, sai ta je ta kwankwasa mutum 7 ko 8 a kai su asibiti, kowa in an kashe mai miliyan 1 ba zai tashi ba. Haka ne. Mota ce wadda in an sa ta a kasuwa ba za a saye ta miliyan 1 ba, za ta je duk fasinjojin da suke cikin kowa sai an kashe miliyan 1 ba a sallame shi ba. Ya mutum zai dauke ka a wannan motan a wa'annan hanyoyinmu yana tafiya da kai 160-170 kana zaune a motar, kai baka da hankali? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wadda ya zauna ake irin wannan gudun da shi a waɗannan hanyoyinmu ya yi sakaci ko bai ba? Shi ma abin zargi ne a musulunci. Ina da ka je, ina da ka je, ina da ka je, ina da ka je, ina da ka je da za a kwashe ka a waɗannan fasassun hanya, rubabbun hanya, ana gudu da kai 160-170. Ina da ka je, ina da ka je, ina da ka je. Jama'a mun fahimta? Ina da ka je. Saboda ka su ma kansu fasinjojin akwai waɗanda su suke ma zuga direbobin su yi wannan gudun da su. Insha Allah za mu zo mu gabatar da muhadara akan wannan matsalar. Ka sani in ka bari da gangan aka kwankwatsa ka tafi a haka, to kar ma ka ɗauka wai kana karkashin shahada. Kar ka ɗauka ka jefa kanka ne zuwa ga halaka. Da kafa ba da mota ba, da kafa. Alkur'ani ya ce a tafi a natsi da kafa.
da kafa alkur'ani ya ce a tafi a nasi. Saboda ka irin waɗannan fasinjoji da irin waɗannan direbobi dukka suna ba da gudumawa wajen rasa rayuka. Haka jami'an kula da ababen hawa ko kula da hanyoyi, mota ce za ta zo ga motar tayunta sun suɗe, ba ta cancanta ta ɗebi waɗannan fasinjojin ba, za a ba shi 200 ya ce ta wuce. In ta je ta faɗi da su, domin kula da wannan motar ai a kansa ake baka albashi. Tsare haɗurra a kan hanya da kiyaye hanyoyi ai a kansa ake baka albashi. To in ka ga abin da ya kamata a gyara baka gyara ba, aka baka kuɗi suka wuce, in suka je suka rubta, to kai ma za a kira ka yalla ranar alkiyama. Domin ai ana biyan ka albashi, aikinka shine duk abin da ka sani zai jawo hadari a hanya ku yi kokari ku kau da shi. To in ka gani abin da zai jawo kuma aka baka kuɗi ka karba, ko ba a baka kuɗi ba ka bar wannan abin ya wuce haka, za a neme ka idan an rasa rayuka. Jama'a mun fahimta? To abubuwan ga sunan, jama'a an yi taron dangi wajen saka hannu cikin rasa rayuka. An yi taron dangi. Za ka samu direba ne, asalin direba yana tuki asalin ɗiban fasinja, sana'arsa kenan. Wallahi ya fi shekara 3 bayi da lasi, kuma ba inda ba zai yi lodi ya je ba, saboda duk inda aka tsare shi in ya ba da 200-500 zai wuce. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Saboda haka na da wahala gari waye duk wata hanya da ka sani daga babban birnin jihar ku zuwa garin da zaka je baka samu wani hadari na rasa rayuka ba. Kaso mafi yawa na waɗannan haɗurran da ka samu ganganci. Kaso mafi yawa na haɗurran da ake yi za ka samu akwai ganganci a ciki. Galibin fa motocin da ake fasinjan da su sai fa an hausu a waɗansu ƙasashe na waɗansu shekaru kafin a zo a fara fasinjan da su ana. Haka ne. To a hakan kuna gani wani ya kwashe ku ya dinga zurawa da ku. Sannan ka je ka yi rauni a zuwa na ce maka Allah ya sa ka fara ne kana cewa amin. Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi. Kar ku yarda ku kashe rayuka waɗanda Allah ya haramta sai inda haƙƙi. Wa man kutila mazluman, Allah ce duk wanda aka kashe shi a matsayin zalunci, faqad ja'alna li walihi sultana, to mun sanya ma waliyinsa fawa dama. In ɗa ne an ba wa mahaifinsa dama, idan mahaifi ne an ba wa ɗansa dama, wadda za su gaje shi an ba su dama su nemi jinin ɗan uwansu da aka kashe. Allah ce fala yusrif fil qatl, amma kar ya wuce gona da iri wajen kisa. Ana bukatar hukuma ta shiga domin tantance kisa da tabbatar da hukunce-hukunce sun tabbata akan wanda ya yi kisa. To Allah sai ce fala yusrif fil qatl, shi wanda aka bashi dama ya ɗauki fansan kisan nashi da aka kashe, Allah ya ce to kar ya wuce gona da iri, kar a kashe mai mutum ɗaya shi kuma ya kashe mutum biyu. Kar a kashe mishi mutum ɗaya shi kuma ya je ya kashe wa ko kanin wadda ya kashe mishi ɗan uwansa. Jama'a mun fahimta? Ya fito da wancan magana da muka yi ko bai fito da shi? Ya fito. Fala yusrif fil qatl, ba da ma wani yayi kisan a kama wani daban kuma a kashe. Ba dama uba yayi kisa a kama ɗansa a kashe. Ba dama ɗa yayi kisa a kama uba a kashe. Ba dama wa yayi kisa a kama ƙani a kashe. To ya da a yi waɗansu in ma sun kashe ku haka kawai ku je ku shiga ƙauye ku je ku kuma ku kashe mutane.
muku kisan ne kuka je a dokan qur'ani in wani ya kisan ba dama a kashe kaninsa. Allah ya ce innahu kana mansura, shi wadda zai bi jinin wadda aka ma kisan, Allah ya ce lallai abin taimakawa ne, Allah zai taimake shi. Allah ya samu dace. To jama'a sai mu kwana nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.